Su matan ba su gane cewa ƙawayensu suna kai su tunzura su wurin ba da shawarwari da wurin ba da gudunmuwa na zamantakewa. Za ga wata ƙawar ma bata yi auren ba. To kasancewa bata yi auren ba kuma za ta iya tunkarar mai aure wai bari ka zaki shawara ko kuma wacce kaza ne dace. Duk wai Ya za su mutu da Allah subhanahu wa ta'ala da kuwa da kai yin kiman shi wata wannan sira a wani bidiyon da kan masu mutuwa yin sai su sai ba abuwa musamman da su jaɗe kiwon aure. Wani lokaci da ciki ya samun matsala ta kiwon aure ɓangaren mata da ɓangaren maza rashin madarja rashin mai rufuwa. Inda hakan shi yake sanyawa abubuwa da dama su hanyar da hali. Wani ya yi sunuri da wani ma ya mutu a fuskar saki. So wani bi ma idan ya tuwa auren ya zo da ya datse ta fuskar saki uku a aure ya kare ba wasu lokacin da hankalin sai dawo a jikin su za ki ga ana tana dama tun daga bangaren su da ke zama auren masoyansu yan uwansu har da iyaye. To kuma a irin wannan lokacin sai a rasa ta yaya za a kama a daidaita wannan yan mata wuri. Idan kuma ba wanda ya kare ba ne ba ka ce ya zo ta fuskar yaji ma kaɗai wanda ai ba haka aka so ba. Ni iyaye za su so idan sun ba da biyarsu ta tafiya gidan aure miji ya awansa so za a so a ce an zanna lami lafiya ba tare da jin koke ko ƙorafi ba. So amma a irin wannan yanayi shi ya sanya sai ki ga an tafi an samu sabanin har an yi yaji ko da ba saki yajin kaɗai sai ki ga ya zanto ana samun rashin fahimta ki rashin yadda tasiri ya zanto bangaren miji na su ɗauki wani bangare su yake bangaren ita mata da ake aure ita masu ɗauka sai shiga abu ya zo ana ba su ɗauki cikin sauransu. So mai yiwa ba ni kaɗai na take da yin wannan fahimtar ba aboki na da muke tare da shi mai yiwa shi ma kila yana da wani abu zai ci ba. Assalamu alaikum. To ya shawarce ni abin da ke ganin ya fi dacewa su matan da ake aure su san cewa da su waye za su yi mu'amala. Saboda idan ka kalli fuskoki na auratayya a wannan zamanin babu inda muke samun bayan gwamnati da yake kawayen mata. Mafi yawancin matsalolin daga kawayen sa. Amma kuma su matan ba su gane cewa kawayensu suna kai su tunzura su wurin ba da shawarwari da wurin ba da gudunmuwa na zamantakewa. Za ga wata ƙawar ma bata yi auren ba. To kasancewa bata yi auren ba kuma za ta iya tunkarar mai aure wai bari ka zaki shawara ko kuma wacce kaza ne dace. Duk wai yana tunanin ke da kike cikin system na aure ke ce na ce a ce kin koya ma wadda bata shigo gidan miji ga yadda ake yi ta da dai miji da mawanzuwa. So wannan matsalolin gaskiya ma ba kamar matsalolin wanda suka wuce na kawai. Sannan abu na biyu kamar su kuma iyaye. Iyaye irin namu na da ba su cika shiga zamantakewa su cika shiga cikin gudodin auratayya. Abin da ke nasu addu'a don kuma an ce an samu matsala za su haɗa mata da mijin su ba su shawarwari a kuma a ci gaba da zamantakewa. Amma yanzu mafi yawancin iyaye na yanzu aurace ba su cika goyon bayan shi namijin ba saboda shi ba nasu ne. Ya ma ina ma iyayen mata hakuri kada su ce ko na ɗauki wani bangare mu maza ko makamancin wannan. Akwai kuma ma'auratan da zaka gani su kuma iyayen mazan su kuma suke jawo ƴaƴansu su goyi bayan ƴaƴansu maza su kushe abin da ita wancan take aikatawa. Su wannan suna daga cikin irin matsalolin da muke fuskanta a ƙasa Hausa wanda kuma gaskiya idan abin da muke da buƙata ne yana da kyau a ce malamai na addini suna yi yin shi. So kuma duk kiran da malamai ke suna ƙoƙarin yin su kawai da abin da muke so su ƴaƴa matan akwai masu zamantakewa aure kafin su shigo gidan miji. Ni ina ga wannan shi Ma'ana in na fahimci kan kana son ka ce su mata koya musu irin tarbiyya ta shi zamantakewa gidan aure da kuma idan an shigo su a gidan auren ya zanto mace ta zama to mai a'a ta yi koyi abin da iyaye suke gida. Gidan da aka taso gida na daraja za ka samu cewa ita macen ta ga iyayenta ko ta ga mahaifiyarta mace da take bin mahaifinta sau da kafa ta fuskar ladabi da biyayya bin umar da kuma kauce ma yi mashi abin da yake na ba daidai ba. So wanda duk shi da muka tashi muka ga iyayen mu suna yi daga akwai al'ada sosai da ta yi tasiri addini kuma ya zo yin al'ada. Za ka ga an samu ana biyayya ana yi ana komai ana tsara shi kamar yadda ya dace. So da yawa wasu za ka tashi tun yana yaro ma har ka girma ya zanto kayan hankali ba kama san cewa mahaifinka da mahaifinka su taɓa samun sabani ba wani abin da ba. So amma a gidajen aure yanzu za ka ga wasu sati na farko ma za ka ga samun matsala. To ai dalili shi ne sakamakon wannan zamantakewar da kake yi kai da ita kai kana son saboda Allah ita ma tana son ka saboda Allah. Amma kaga wancan third party din da suke shigowa na ƙawaye su ne babban matsalar lalacewar aure a bisa Hausa na zamani.
To, na ɗauki maganganu da kake yi na ɓangaren third party ko kawaye, to amma idan za a yi adalci su ma ɓangaren maza sai an kalli ta wannan ɓangaren. Namiji ana son ka amsa sunanka da cewa kai namiji ne. Namiji ka zama mai hankali, ka zama mai kaifin tunani wajen fuskar zamantakewa ta aure. Akwai inda mace zai zamto ta lankwasa, kai da aka ba amana ta kamar yadda take a gidansu na mahaifinta. Ai in ta karkace uwa ke kokarin tadawa, idan ya karfin uwa zanto uba za a musu ana tada. Idan an baka iya ka zo kana kula da ita a matsayin aure, ba aure kaɗai aka ce ita zamantakewa kila ta baka abinci ka sha, kila ka kawo sai bane akwai inda za ka tada ta, akwai inda in ka ga ta yi ba daidai ba za ka ce mata kaza ba daidai ba ne ba, wanda abu shi ne daidai. Ita mace kullum abin da take so a ɗaura ta musu hanya. A ɗaura ta musu hanya. Ɗaya da shiga ta in baka manci ba, mata na wannan zamanin game da mafi magana a ɗazin cin magana da ta kai ta ta wuce. Ba kowace mace bace ba ke iya ɗaukar gyara ba in miji ke masa gyara. Kamar yadda mu ma mazan daga ɓangaren mu ba kowane bane ke iya ɗaukar gyara ba in mace shi ta yi gyara. Amma duk namijin na gari yakan zuwa ce ya gayyato matar shi ta zama mai da babban kawa a rayuwar shi kamar matar shi. Bai da aboki shawara kamar matar shi.